a wannan waje. Malam Abdullahi muna sauraron ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kawai dai me za a ce ne? Da abin da za a ce dan uwa ya yi magana wacce take a bar dubawa. Kawai sai dai me yi fatan alkhairi ga kowa da ya zo wannan waje. Usulubin taruwan dama dai me ake magana? Samun jituwa da soyayya don zatin Allah. So kar ka ji wancan ba daidai yake ba, wancan daidai yake, wanda to in an zo na an yi tajammu an haɗu gaba ɗaya, to ana nuna wa duniya duk abu ɗaya yake. Ni da wancan da wannan duk abu ɗaya ne. Mun haɗu a wani wata mahaɗa guda ɗaya wacce ta tara halitta gaba ɗaya. To kawai mu haɗu a nan mu yi abin da ya tara mu a wajen cikin soyayya. A abin da aikin da Allah ya bamu na yabo, mun zama kamar madubaye ne. Duk abin da muka yanzu kawai mun taɓa magana da shi, za ga wani takalmi za ka sa sai ya je kawai daga yau wannan takalmin ya zama mar kawai farillansa siyasa. Wani hula za ka sa sai ya ji cewar wannan hular ko daidai ce ko ba daidai ba ce ba, shi ta yi masa daidai. To kai jagora ne, misali kai sha'iri wanda yake ɗaukar halitta yana sada ta da hararar Allah, ko ya sani ko bai sani ba. To idan mu zuciyoyinmu sun tsarkaka sun nufi hadarar Allah yadda ya kamata, yadda ake so, to gaba ɗaya halitta ban ɗauke ma kowa ba, kowa sai ya shirya. Saboda me tarbiyya tana farawa daga gida. Me annabi ya ce farkon tarbiyyar soyayyarsa soyayyar annabi ita za a fara gina wa zuciyar duk wani ɗa da ya tashi a gidansu. To yau duniya ta yarda cewa in dai magana ake ta kawai wai a ce mutum ya tashi ya ji nan da nan ya karɓi soyayya, to gudunmawar sha'iri ita ce ta farko wacce zai fara karɓa. To in ko wannan ne, so ka ga me ba wai mun fi iyaye ba ne ba, amma fa muna ba da gudunmawar da iyaye ma ba sa ba da ita. Ai abuwa fa haka abin yake, kana mana dariya, haka abin yake. So ai ta afuwa, maganar gaskiya, in sha'iri ya zama zuciyarsa ta nufi Allah, ta tsarkaku da bin Allah da soyayya ta gaskiya ga manzon Allah, to lallai halitta za ta ƙaru da shi yadda baya tunani, ko ya sani ko bai sani. Alhamdulillah, kawai dai ina kira dai kawai A ƙarshe malam, a ƙara tsarkake niyya da mu waɗanda muke aikin da kuma waɗanda suke bin mu suke sauraron me muke cewa. Ka ji wane ya yaba annabi, wane ya yaba annabi, sai ka ji mutum ya ce ni dan wane ne, wane a ina. To in dai a hadarar annabi ne kamar yadda malam ya yi magana, to abin guda ɗaya ne. In dai da gaske annabi kan ba, to abin guda ɗaya ne. So da wane da wancan duk abu ɗaya muke. To mu sha'irai in Allah ya taimaka duk muka ana ta irin wannan tarukan, muna haɗuwa, duniya za ta yadda cewa mu abu ɗaya ne. To sai ga an cimma abin da ake so. To dai shine dai iya abin da kai ma kai karama kamar yadda malam ya karama. Abin da ya rage mana kai ma ka ba mu baiti guda ɗaya a cikin kasidinka. To salamu alayka ainul uyuni, salamu ala alamul imani, salamu alayka sayyidul kawn fiyayyan bayi cikar bayani. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.